Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da 'yan uwa a cikin wannan kuma itbalaki da ya faru zuwa ga wasu 'yan uwanmu 'yan Nijar. Abinda za mu fara kira zuwa ga 'yan uwa a yi mana aikin gafara domin muna ɗaya daga cikin mutanen da suka fito suka tallata wani application da ake ce mishi TVwa. TVwa wanda muka nuna ma mutane application ne wanda ake samun kuɗi na musamman a cikin shi, amma kuma a daidai lokacin gaskiya mutane waɗansu sun samu abin da suka samu, wasu sun samu riba har sun rubanya. Da haka ba kuskure bane domin tallata ma mutane application nan, amma daidai lokacin da muka fito muna nuna ma mutane application nan, muna nuna musu application nan ma babu shi cikin hadi inda ka san wani ana ce mishi Play Store ba za ka same su ba. Da haka muka ja kunnuwan mutane cewa duk lokacin da zaka tsaya ka shiga wannan ka zuba hannun jarinka to abu ne wanda fa ba tabbas a ciki. Da haka yanzu dai abin da muke kira zuwa ga 'yan uwa, ku yi mana aikin gafara idan kuma kun ɗauki huɗuban mu kun je kun kai kanku an yaudare ku kuɗaɗen nan. Da haka ku yi mana aikin gafara. Yau dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dandalin zuba jari na yanar gizo mai suna TVwa ya bar aiki kasantuwar kuskurewa da ya yi na haɗin gwiwa tsakanin shi da shi service nashi wanda suka yi service na tsakanin su. Daman ba ainihin haɗin gwiwa bane na gaskiya aka yi, wanda kawai aran sunan shi ne ya yi amfani da shi har yake zauwa yana ba mutane cewa ai akwai wasu tallace-tallace da suke samu daga wasu service masu wanda duniya ta san da su, wanda da yawa dai mutane idan kuna cikin wannan haraka ko daga kun sha ganin sanarwar da ake turo muku da kai akai ana turo muku sanarwa, ko shekaran jiya ma an hoto wata sanarwa da sunan cewa an ba mutum wajen 1000 nawa damar shiga kyauta su zuba kuɗaɗen su. To a daidai lokacin nan na sare ma abin, na so in fito in yi bayani game da wannan abin ya koma dan fara, to inda aka samu matsala aiki ya mun yawa 'yan uwa, mun samu lokacin da zan fitowa ba, da wallahi na ja kunnuwan mutane saboda ni irin waɗannan application na riga na san su, ni ba bakon su bane. Da haka suka yi alƙawalin cewa duk wanda ya zuba hannun jari za a maida mishi kuɗin shi kuma ya ci gaba da samun kuɗi. To a daidai lokacin da aka hudu wannan sanarwa, yau kwana 3 da aka hudo ta, yau da nake magana nan ina magana nan yau ranar Juma'a ne 22 ne nake wannan magana, ko 22 ne ga watan Mayu shekara ta 2026, wanda shekarar jiya ne suka hudu wannan sanarwa tana cewa sun ba mutane marasa adadi, ina ga sun kai wajen 1000 nawa, cewa sun ba su damar shiga kyauta ba tare da wai in suka zuba kuɗin za a maido musu kuɗin, amma su shiga kyauta. Kuma zuba kuɗin nan da za su yi ba wai a lokaci guda bane za su tafiya su janyo kuɗin, to a ranar da za a hudda kuɗi, ranar da mutane za su hudda kuɗi, kuma ranar nan shi application kin ga baki ɗaya ya bar aiki aka rufe shi. To yanzu kuma abin da nake so in sha hankalin 'yan uwanmu wanda suka riga su sun shiga cikin wannan harka ta application da ake ce ma TVwa, idan ba ku hudda wannan application kin daga cikin wayar ku ba, kuna tunanin kuɗin nan naku ko sun dawo, wata sabuwar yaudara kuma za a shigo ku da ita. Wace sabuwar yaudara ce za a shigo ku da ita? Ita ce sabuwar yaudara cewa za a yi to yanzu tunda service kin nan ya yaudare mu, ya raba mu, ba mu da hannun jari tsakanin mu da shi, ya yaudare mu, to yanzu abin da za a yi shine ku dan ƙara turo wasu 'yan kuɗi kaɗan sai a ba ku dama ku hudda kuɗin ku. To wannan ma yaudara ce wallahi. In ka saki ka ƙara tura wasu kuɗi da sunan cewa za a buɗe maka wata dama ka hudda kuɗin ka, ƙara asara ce za ka yi. Da haka samun lafiyar ka shine ka hudda wannan application kin daga cikin wayarka. Dama application free ne. Menene ake ce ma free kamar application da kin da cewa sai ka sayi, saboda Play Store bai karbe shi ba, Google bai karbe shi, wai Google nake cewa duk wani kamfani da ka sani wanda ake tahiya a tara wasu, wani application nake son in ce wanda ake tahiya a tara duk wasu application a cikin shi domin in kana bukata ka je ka yi telecharge, to ba su karbi wannan application kin ba. Dan haka kuke gane cewa ka je ka gaji da rubuta sunan shi kan Play Store ba za ka same shi ba, kan Google ba za ka same shi ba. Application ne wanda manazarta masu ilimi suka tsaya suka kirkire shi, wanda kawai ku ne za ku rika biyan da shi cikin wayoyinku. In ka bude sai ka tura ma wanga ya bude, in ka bude ka tura ma wanga ya bude. To ni na so in je in bude shi, menene kuma ya ƙara caza mana kwalwa da aka ce wai dole sai limaran da ka bude kwant ɗinka na minita shine zaka tafiya ka bude shi wannan application kin da shi. Nace kai ba zai taba yiwa ba wallahi. Idan ka ganni a kabari maza suka kai ni ba mata ba wallahi. Jiya nace bari in je in bude application kin, na tabo wani abokina nace mishi kai wallahi ta zani in ni ma in zuba hannun jari cikin application kin. Yana ce mishi sai dai lambar da na sa gaskiya ni ban sa limaran da na bude quant minita bai ce ai bai sai ka sa limaran da ka bude quant minita. Nace to ya huta kawai, ni ba zan bude shi ba, saboda abinda nake so da yan uwa ku bar ganin wai nita suna da tsaro. Nita suna da tsaro, amma ku sani cewa wannan mutanen da suke kirkiran application kin nan, ku sani cewa su ma mutane ne kamar mutanen da su ma suke jere kin service kin nita. In ta makakku 'yan nita suna da ilimi, to su ma wa'anga suna da ilimi ko? Tunda ai ba wanda zai cewa
shi yafi kowa ilimi ko in nita ta maka suke suna da ilimi to kai bari in ga muku wanga yan hakin kin application America ma sun shiga sun yi banna sun yi kutse ko ina da kuka sani balle kuna magana nita dan haka dan ka bude kwantin ka duk wani application kin da za a cewa sai ka dauki limaran ka da ka bude nita ko ka sa wani kwantin ka na nita to wallahi ina ma mutane jan hankali akan wannan kuskure sarba da shi saboda kuskure ne mai karfi wanda idan ka yi shi akwai application kin da mutum yana amfani da shi yana ɗaukar limaran ka duk wani modifier kin da kai amfani da shi kai kirekin kwanti yana ba shi dan haka limaran ma yana da muhimmanci ai kafa da shi yake kun gane dan haka dai mu da yanzu abinda zamu cewa wanda kuma suka yi asara a cikin wannan lamarin Allah ubangiji ya kawo musu saukin al'amarin kuma wanda ba su kai kansu ba muna ƙara jan kunnuwan su da ma wanda suka yi asara duk lokacin da aka ce wani application ya zo in ba gani kuka yana da ranjejeniya da gwamnati ba to ku kiyaye sa hannunku a ciki amma irin wanga application ha ana cutar mutane amma menene wanda ba su san haraka ba wasu ai sun samu ba a cewa duka aka cuta wasu sun samu abin da yasa wasu ake cutar su kamar ba su fahimci haraka application din ba ka san wani shi yana sai in ya samu abu ya ta samu to amma kuma ba haka ake ba shi a daidai lokacin da ka dan zira kafa ka cikin wani mashakil idan ka ga da ket ka huddo kafa to ka doki guda ka ida sawa ko to haka ake so a gane da yan uwa da Allah dan haka Allah dai ya kiyaye gaba insha Allah Allah dai ya kiyaye insha Allah